Okay guys, barkanku da shigowa cikin wannan shiri nawa wanda Arewa Film ke ɗaukar nauyi. A wannan karo zan nuna muku yadda ake making logos a waya. So quite well a wannan karon ba zan nuna muku yadda nake making logo ina, ka gane? So wasu mutane da yawa za su rinka amfani da wani software nasu daban, amma ni dai wannan nake amfani da shi ne zan gwada muku a wannan bidiyon. Zai yi ka je wani wuri ka ce ma ana amfani da wani software daban, amma dai ni kam ga wannan nake amfani da shi na. Da farko ba za mu haɗa logo ne na YouTube channel, sai ku biyu ni ku ga yadda muke yin shi. Ku ga idan ka zo home button ɗinka, home, ka je ka yi downloading wannan application da ake cewa Polish. Idan ka yi downloading shi ka ga yanzu za mu yi launching nashi. So idan ka zo sai ka danna photos, za ka ɗauka duk hoton da kake so. So amma wannan karon za mu yi amfani da hoton huskokin nan na mutanen nan, sai mu amfani da shi mu haɗa logo. Bari ɗauki na yarinyar nan. Wannan hoton nake so. So zan zo ina son ya dawo cikin circle form, wato sai in zo inda an ka samu cut out a ƙasa, sai ka danna cut out. Zai tambaye ka wani shape kake so. In kana son kuma ka cire background ɗin ne sai ka danna AI. Ku tsaya ku ga abin da zai faru. Wannan ba zai yi daidai ba. Wannan ba zai yi ba saboda kalolin su mai yawa, sai mu danna back mu dawo baya, sai mu je shape mu danna, sai mu ci muna son cycle. Yawwa, to anan saman screen zaka iya sa hannunka ka buɗe shi da kake so. Gani gashi ne na kokari na buɗe. Yawwa, ga na riga na buɗe shi da nake son sa. To anan sai na danna enter a san sama gabaki daya. Kun ga ya bani circle form. Kun ga okay, bura kasar. To wannan ne ya bani. So wannan karon wani zai so ya ce ina son na sa masa border, to sai mu ce to sai ka danna border. In fari kake so ya fito gashi, kana ya ƙara mu wannan girma, ka rage masa girma yadda kake son sa. In kallon kake son ka canza kuma gashi. Kun gani? In ja kake so ma akwai shi a wurin nan, sai wanda kake so. Amma wannan karon naga kamar fari ya fi kyau. To in wani design kake so gashi, in wanda kake so gashi, in wannan ma kake so shi ma gashi. Abin da kake so da shi za ka yi amfani, amma ba shi a farki. Sai ka danna background, kuma inda za ka yi selecting background ka sa background. To ni ban cika son sa wa'annan hotunan ba, gaskiya ban cika son su ba. Na fi son na sa background kawai kala ɗaya. So a gefen za ku ga akwai ina aka samu color a sama, daidai wurin nan gashi nan zan danna. Yau bayan kun danna shi za ka yi selecting kala. Annan za ka ɗauki kallon da kake so. Amma to bari mu gani wani ne za mu ɗauka. Bari mu ɗauki jawo. Tafiya ga irin wannan. Yau so idan ka ɗauki ka yi haka ya ba ma da kake so. Sai ku danna makin nan da ke ƙasa a ɓangaren dama. Yauwa sai mu yi haka. Sai mu danna makin da ke sama ga baki ɗaya a ɓangaren dama. Kun ga abin da ya bamu ko? To sai mu ce ya sunan abin. Tana da kan hoton mace ne, muna iya cewa bari mu koya mu sa sunanta, sai mu ce ZAINAB. Ina son sunan saboda sunan mamana ne, Zainab. Mu danna enter, mu dawo da shi ƙasa, sai mu yi select wani rubutu muke so. Wannan ne muke so, wannan ne muke so. Bari mu gani masu saurare wani ne za mu ɗauka. Bari mu ɗauki wannan. Kana ya ƙara masa girma. Yawwa kamar haka. Kun gani? Kamar haka. Sai mu sa sunan wayanta ga misali, mu ci haka. Shikenan masu saurari, ku ci gaba da kallo fa. To amma rubutun bai kamata ya zo ɗaya da wannan ba, sai mu ɗauko wani mai ɗan dama mu sa a wurin, kamar irin wannan. Yawwa, sai mu yi rage masa girma haka. Shikenan. So kun ga wannan, idan akwai wata yarinya mai irin wannan sunan, to na baki shi. So kun ga mun samu mun kammala abin da muke so. Ku duba ku gani. Sai ku danna save da ke nan.
amma ban cika yin save ba saboda zaka ga quality kamar ya rage, shi yasa a daidai wannan lokacin nake yin screenshot. Na ɗauka sai na dawo na gyara shi kamar haka. Na ƙara yanke sa haka sai na danna save. Shikenan sai in goge inda na tsaya nan, na danna photos gallery ina gashi. Wannan ba shine abin da muke so ba. To a haka zaka iya haɗa ma kanka kuma kana haɗa ma logo ko makamanci haka nan. Idan wannan abin ya ma daidai da kake son sa, ka ci gaba da follow mu a YouTube at Arewa Frame, wato Arewa sai ka sa Frame ƙarshe FIRM, domin a nan ne zamu rinka sake irin wayannan videos. Ku je ku ƙaru, ku je ku samu abin da za ku koya masu saurare. Nagode, sai mu sake haɗuwa da ku wani sati mai zuwa inda za mu ci gaba da kawo muku irin wayannan videos domin ƙara muku ilimi sannan kuma ku samu abin da za ku yi amfani da shi.